gaishe ku ‘yan uba, shehi ya durkusar da ‘yan kwaya an gama. Ƙungiyar koguna an Ahmadu Warriors ke taya murna ga gwamna mun samu nasara. Gada so ne ɗan maliki ke addu'a, koguna mulkin ga Allah sa ka gama lafiya. Koguna mulkin ga Allah sa ka gama lafiya. 080807580. Kuna tare da Kabiru Muhammad birnin Magaji da ni Zuwaira Ismail. A cikin waƙar murnar samun nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar Zamfara wato